In har ka shigo a duniya to ka shiga fannin ta a ji dadin so ke dai ga mu a tarbata haka ne zancan ka soyayya shine goran rayuwa wani sa'i cikin ta kana shiga damuwa ni ina a cikin da na samu ai ba na kokawa alƙawari na riki ai ba na san rata wai ni dai fa in barki a cikin duniya ta karaba ni nake ba na so in yi ni kirata shi za koyo shi zan zauna in yi addu'a ta in roƙi ubangiji ya raba ni da tsotsayen kita soyayya ku shi ne in ni dare ai wajibi ne wani sashen rayuwa ne in harwa ita ba mutane wani alfazari ciki soyayya wannan aiki so ne ya bani gudun